Amincin Allah a gare ku masoya manzan Allah. Mune muku barka da zuwa ayyamul Muhammadiyya. Mun roƙa Allah ya maimaita, ya maimaita. Bana ko ba ta guda akwai ayyamul Muhammadiyya. Domin anan ake faɗan zunzurutu gwalagwalan isa da girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Je baba albani kiɗanta. Aha, aha, to.
sallallahu alaika wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin annabi zaki taqi wa salli ala quraishi al-hashimi wa salli ala al-madani al-arabi al-mukarram yawm al-qiyamati sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Daga alhaji mutar sadina nasidi ne ta kare a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.